Ah jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai shinkafa da me zaka fara? Zan fara da yin wata kyauta ta bazata. To sallaman fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa kowa kai fa. Ina zo. Ya akwai matsala ne? Akwai. Amma ni gaskiya bata dame ni ba. Maryam. Wata iri? Tana ta complain ne tana korafi wai kowa yana gashi ta amma ni ban gashi ta ba. Izzatu me ya faru? Bai da mutunci ba. Raina mutane a jinin jikin sa ne. Me yasa yake so sai kin wulakanta ni? Kuma sai na sa an buga ka a jaridu a matsayin ka na barawo. Barawo. Kenan kai ka sace wayannan kudaden? Bani da musaniya akan wanda ya dauke wannan kudin. Ban san wanda ya dauke wannan kudin ba. Har yanzu zuciyarka bata gama yarda Umar ne ya sace min kudin nan babba. Exactly. Abin ya bani mamaki. Amma yana garan ki ya baci. Dole raina ya baci ai. Saboda haka mun kana goyen bayan shi. PA, me ke so ki ce naga bakin ki yana motsi. Idan kika sake kika fallasa wannan shirin namu sai na sa kin dora hannu a kai. Haba, to kai ka girmama ta mana a wuce wajen. Wallahi ba zan girmama ta ba. Baka tsoron ta kore ka? Ni fa bana tsoron in rasa aikina. Kawai dai abin da nake so ta fahimta shine wannan mummunan ɗabi'ata ta ba mai kyau bace ba. To me idan ka rasa na? Wasu ƴan gaisuwa ne dai kawai. Akan mai zan rasa mata? Akan mai zan gaishe ta? Bayan na girme ta kuma na san waye ni. Aiki fa na zo yin gurin. Ba mu ba. To amma fa kin manta abin da kika ce. Duk wanda matawallaye ya ba kuma har ya bashi wata kyauta. Ko da a ce ruwan sha ne. To wannan mutumin ya zama abin kwatanci. To kin ji? Amma baka jawo shi ba da baban ce ya bai ka ita ta kushe ka. Idan sarki ya bai ka zagi mu fare kuma wannan hasada ne. Wannan gaskiya ne. So kai mace walle mai taliya kake ko mai shinkafa? Ka warware mana mana. Wa kai ba? A counter Umar Hashim. To kin ji ai? Gaskiya na ji daɗi sosai. Da gaskiya yanzu komai ya wuce kenan. Iya. Ha? To ke fa? Masha Allah. Hehe. To ku suburbuɗo min tafi. Izzar So na faruwa a kaside mabuɗin zuciya. Tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba.